za ka yi magana da kowane irin yare a duniya. Da farko za ka je Play Store, za ka yi searching ɗin wannan application ɗin, sunansa Google Keyboard. Za ka rubuta kamar haka, za ka danna searching. Wannan shine application ɗin, za ka yi install ɗinsa, za ka bude shi haka, wanda automatic zai yi masu setting da komai da komai. Misali za ka dawo WhatsApp ɗinka, wannan ne shine nake son yi wa magana. In ka danna kansa haka, gashi nan daga can ƙasa saman keyboard ɗin nan za ga wasu ɗigo-ɗigo guda 3 daga ɓangaren dama, gasu sai ka danna su kai haka. Gashi nan daga can ƙasa layi na 2, gashi nan a tsakiya an rubuta translate, sai ka danna kan translate ɗin haka. Don ka danna gashi nan sai ka rubuta abin da kake so ya fassara ma. Misali mu daga Hausa ne zai koma Turanci. Za ka rubuta sunana Halifa haka, misali Halifa. Daga nan Kano, gashi nan ya fassara min daga Hausa zuwa Turanci. My name is Khalifa from Kano. Idan kuma kana so ya fassara ma zuwa Larabci, za ka iya danna kan English ɗin haka. Gashi nan sai ka mai da shi kamar misali Arabic. Gashi nan ya mai da shi Arabic. Da in kuma daga Arabic ne kake so ya mai dama da shi wani yaren, da gashi nan kan Arabic ɗin za ka danna. Misali kana so ka mai da shi kamar yaren wannan Faransanci haka, yi ka danna haka. Gashi nan ya koma Faransanci. In ka danna gashi nan ya tafi, shi wanda ka tura haka zai gani. To ko da shi ya turo ma, misali idan shi ne ya turo ma kana so ka fassara, ba za ka ga yadda za ka yi. Misali idan shi ne ya turo ma kana so ka fassara rubutun nasa zuwa yarenka na Hausa, idan ka danna kama haka, ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda 3 na can ƙasa ɗin nan haka, ka danna translate ɗin haka, sai ka mai da shi daga yaren English zuwa Hausa. Sai ka danna wannan kibiyoyin da tsakiyar nan guda 3, ka juyar da su haka, shi Faransancin ya dawo hannun hagu, Hausan ya koma hannun dama haka. Za ka yi copy ɗin rubutun. Misali yadda za ka yi copy ɗin rubutun, gashi nan can daga can saman WhatsApp ɗinka daga wasu ɗigo-ɗigo nan guda 3, in ka danna su gashi nan za ka danna copy. To sai ka tafa shi a cikin wannan gidan haka. Gashi nan ya fassara ma shi, gashi nan za ka danna, ba ma yi ka danna batun da fassara ma zai, gashi nan ya fassara min zuwa Hausa. Na gode, da fatan za ku yi min subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku danna liking. Na gode.